now shake. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Budaddiyar wasiƙa zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje FOA ya excellency sa. Wannan budaddiyar wasiƙa mai girma gwamnan jihar Kano ba na yi ta dan ci mutuncin ka ba ko dai in faɗi wani aibu a kan ka ba wanda ba kai kai shi ba ko kuma in kirkiri wani abu da yi maka shi. Na kawo kara ne a ka a matsayin ka na gwamna na jihar Kano kuma shugaba wanda duk wani farastata da yana jihar Kano yana karkashin ka. Mai girma gwamnan jihar Kano an yi auren yar gidan Ibro shekara 2 da idan wani abu da ya wuce ko shekara 2 da within that. Mai girma gwamnan jihar Kano wanda kai ne ka dauki nauyin kayan daki lokacin da media ta sa wannan abu. Mutum na farko da ya sa wani abu shine Ismail na Abba Kalau, shine ya sa a cikin Instagram na shi kowa ya gani kuma da mun gani mun ji daɗi mun yi murna. Ismail na Abba Kalau shi yana tsakaninka da family na Igbo kuma shine shugaban bangaren tace fina-finai. Duk wani abu da ya taso shine na shiga tsakiya. Don haka da na ga wani abu na ji daɗi na ce wannan is an effort. Idan an tuna da wani naka kai ma wata rai baka na za a tuna da ni. Amma abu da ya bani mamaki da girma gwamna shine lokacin da na je gidan ana daure aure an daura aure ana kwashe kaya za a kai gidan amarya sai na ga kwata-kwata kayan ba ma yana yi ni wayancan ba. Sai na kira sai na je gurin mamai gurin sai na tambaye ta ce na ga wannan kaya da yana sawa a mota ba kayan da na gani a hoto bane. Yaya aka ta ce a ba su kawo ba amma sun ce za su kawo. Sai na tambayi kana yi ce to ya abu ya ke cike ce a to an ce ne za ka da ka muna saurare yanzu wannan sun ce mana mu dauki kayan bashi idan an so kudi za a so na kayan in an zo sai a biya. Sai muka siya daidai misali wanda muka ga za mu yi wannan kayan muka da na 700,000 ne. Ce to Allah ya sa mu abuwa ne amma duk da haka abudin da ya kwanta mun a rai ba saboda na san mai girma gwamna ba za a sa wannan abu kai ba ka ba da kudi a mutu. Da haka da na fito na kira Ismaila na ba a faka lawa waya shi ne shigawa. Sai na kira Falan Dodai lokacin suna tare ana yawon sinima magana sinima. Sai Falan Dodai ya dauka na ce to na kai ma na ga ka sa wannan hoto me yana faruwa kuma kayan ba kawo ba ina faka lawa ce suna tare ce kai magana da shi yaya wannan kaya ba kawo ba aka sa su a cikin media duk duniya ta gani cewa yi mai gida ya roka. Can sai Ismaila na ba Kalau ya kira ni. Da ya kira ni sai ya fara fara. Baba ci ne kai alaka shi bai da muna siyasa. Na ce wannan ne siyasa. Da ni da kai duka muna da APC. Tambaya magana abu akan hakkin marayu shine ya zama siyasa. A'a to ai gwamno yayi clearing abu na wannan sati abu zai fita. Na ce to Allah ya taimaka. Dama abun da zan ga maka shine ya kamata ku bari sai an kawo kayan kafin ku san hoto saboda kada abin ya zama wani abu da mun za mu amfani da wannan saboda siyasa ne. Na ce to fine. Da girma gwamna in yanke maka labari to cut the story short wallahi talahi suma talahi har yanzu ba kai wannan kaya ba kai naira da yana cikin wannan kaya ba wanda ni na yi bincike kai ka biya ni wannan kaya an nuna kayan nan at least wannan kaya sun kai daraja miliyan 5 da wani mai girma gwamna an ce ka biya kudin wannan kaya kuma daga majiya mai tushe dan da baka biya ba ba zan ji tsoron fito ce dan ne baka biya ba in yi challenge naka mai girma gwamna because ni ban dogara ka kai ba taba zuwa gurin ka na samu naira ba tun da nake balle ce na jin tsoro samu na ya tsaya amma na yi maka adalci a matsayin ka na mutum da na ji cewar kai ka biya wannan mai girma gwamna Ismaila na ba a faka lagu abin da ya kai a gidan Ibro buhun shinkafa 2 da 20,000 sai mai billahi la azim ba kai wannan kaya ba kai kudi wannan kaya da ka dan sa hoton su kare ya kai ba na tura mutane an yi ma Ismaila na ba a faka lagu magana akan wannan abu hakkin marayu nan a ba su hakkin shi ba sai ya zama ana rigima
duniya tana ce mu ba a ba su hakkin su gaskiya yau shekara biyu da wannan abu ka dauki kudi marayu hakkin marayu ka ba su ya hana ne girma gwamnu akan wannan ne maka budadiyan wasiƙa kuma wannan budadiyan wasiƙa bai iya tsaya iya kai ba malaman jihar Kano muna biyayya gare ku domin abu ya tashi kuna kallon mu ga mana gaskiya to wannan mutum yana fakewa da cewa yana gyara addini da al'ada ga abun da yayi ku shiga cikin wannan magana ku bi ma iyayen duro hakiki mai girma gwamnati wannan bawan Allah ya ci amana ya ci kudi marayu ya kamata ya fito da su a ba wani na mutane ake su billahi azimu sai kwanan nan ne aka sai da gida aka biya kudin wancan kaya it's an insult a sai da gidan da ya kamata a ce yariya an sa shi haya ana ba su wani abu da za su duka ci shine aka sai da aka biya kudin wancan kayan da aka sa yanzu abun da ya sa dai wannan magana yanzu a cikin wannan sati mai shigowa nan za a sake yin aure daya daga cikin ya gidan yaro ba su talata ba kowa magana ba saboda gudun wancan abu da ya faru mai girma gwamna wulakancin da ya biyo baya hoton da aka sa mutanen garin da aka kaita suna zuwa gidan yariyar nasu je sai a gaba kaya bane sai a rika zargin iyayenta su sai da kaya su sai mata kananan kaya wanda ba haka bane wannan takarda wannan hoto sai da hada rigima tsakanin mijinta da ita su uku tana dawowa gida sai da aka shiga maka ce a hakura da wurin wallahi ta mai wannan hoto ya hada fitina ba dan karami ba a cikin wannan aure maman yarinya da yan uwan maman yarinya sun ce an bada kuɗi yan wani kuma sun cinye wannan duk mun san da wannan magana muna ta kokari yadda za a je a gyara magana bai gyaru ba na yi alkawari da mana ce idan aka zo za a har aka zo aure yarinya na gaba ba su ba da wannan haki ba zai fito zai kawo maka kuka zai yi gudaniyar wasika duniya ta sani abinda Ismaila na ba a baka lawo yayi kuma duk jas inda yana ba da wani bashi fara da dole Ismail witness na bashi jas duniya da za a yi a je a toshe wancan rigima kada a fito buci shi a waje wallahi na kiya rigima gwamnati kana rike da mukamin gwamnati executive director idi kuma kana ci kudi marayu an dai kana bari kai kana kawo gyara what is that mai girma gwamna ka tura wakilai gidan ibro a yi bincike idan wannan magana na wakarya ne ban fi karfin dauri ba idan har hukuma za ta iya kama wanda yana kan mulki to waye ba bacin gidan drama mu ake I'm nobody a je a yi bincike idan na yi karya mai girma gwamna a sami kotu kada abin idan kuma aka yi shiru ni ba zo kun yi depending ba su fito sun yi depending wannan abu ba ba a kama Ismaila na ba a baka lawu ya biya hakkin mutanen nan ba a kama ni da na yi magana ba an karya ta ni ba to ba za mu daina magana dole da ya cikin wannan have to happen dole da ya daga cikin wannan ya faru ko a kirawo a ji a yi bincike a tabbatar da cewa Ismaila na ba a baka lawu ya ci kudi wannan bayana amma sai shi ya biya hakkin wayannan mutane sannan ya ba position din shi because duk wanda ya ce amana ya cika mara bai kamata ya rike position kuma gwamnati ba ya zauna da mutane a karkashin su ko kuma idan kun yi shiru ba ku magana ba mu kuma mu ci gaba da yaya ta wannan magana ko kuma ni a kamo ni idan ni bincike ni ban da gaskiya dole a samu yadda daga cikin wannan hukumi muna saurare ne girma gwamnati mun kawo maka kara ne ba mu ci mutuncin ka ba saboda na yi bincike shi yasa ake cewa ka yi bincike ka yabu na ji kai ka biya kuɗi to amma so kudi wannan marayu a biya su hakkin su that's all